turka shi. Masu saurare ku gyara zama tsaf domin jin sabuwar waƙar sarkin waƙa Naziru M. Ahmad da ya rangaɗa gwanin naku Cani, shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar mai taken shagon Nijar Cani. Masu saurare, amma kafin mu kawo muku wannan waƙa har ƙarshe, ya dai kamata idan ya kasance wannan shi ne fa kenan zuwan ku na farko cikin wannan tashar na mai albarka, da ku yi mana subscribing tare da na mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labarukan namu dai a kodayaushe da zarar mun ɗora, tare da na alamar kuma yana kan bidiyon namu da lakin da shiya da posting don ba mu kawa. Hakan ne kaɗai ke ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku zafafan waƙoƙi da kuma dai sai har labarai a kodayaushe, kama da waƙoƙin Hausa na Kannywood irin mawaƙa su da Kautu Rarara, Amin Ala Ladan, Naziru Sarkin Waƙa, Nazifa Asnanik, Dan Musa, M Inuwa, M Sharif da masu sauransu. Tare kuma da ƙara shiga lungu saƙo, muna ƙara binciko muku baitattun labarai musamman ma na Kannywood da ma kuma dai na 'yan siyasa da kuma dai fannin ɓangaren wasanni da ƙwallon ƙafa da sauransu. Duka dai a cikin wannan tashar mai albarka mai taken wasiƙa wadda ta riga da ta haɗa komai da komai. Masu saurare kada dai mu cika ku da surutu, bara mu jefa kai tsaye straight forward abin dai da ya kawo mu sabuwar waƙar sarkin waƙa wato dai Naziru M. Ahmad, wanda kowa sai fi sanin da sarkin waƙa a Najeriya. Yayin da ya waƙi shugaban jamhuriyar Nijar Brigadier Abdurrahman Chani, shugaba mai adalci, shugaba mai ceto da kuma da jin kai a wannan lokacin. To dai ana wata ga wata, masu saurare kun sani cewa halin yanzu dai har kawo yau da Kautu Rarara mawaƙin 'yan siyasar Najeriya nan, wanda shi ma a kwanakin baya aka mai naɗi da sarkin waƙa, amma tabbas halin yanzu sun sani cewa har yanzu bai yi waƙar da zai yi wa Cani waƙa mai daɗi ba wadda za a ranka yaban shi, sai dai waƙar da yawa da ake zagin shi ake cin mutunci. Amma a halin yanzu dai na 'yan ƙasar jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso suna so da ya ci gaba da waƙe waƙoƙin naku Cani a waƙoƙin rahoton zagi, ko dai kun so ya masa waƙoƙin yabo da cin mutunci kamar yadda ya yi wa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a waje baba mai taken likitan ƙwarai. Allah ya samu dace. Dukkan makawa shirin namu na yanzu kenan, sai mu tara ana jama'a masu dare mota lafiya na kullum wasiƙan nan kada kuma da danna mana alamar comment akan bidiyon namu da subscribe da like a kodayaushe. Mu huta lafiya.